My Umi, ina so ki mun waka. Ni? Ina so in yi waka. Ai zaki iya, kina da murya mai dadi. Kafin dai. Yanzu yaushe zan shirya ka kai ni gari ne kallo saboda kullun kaga ina gida. Haba mai Umi, idan lokacin da kika shirya ni ba ni da matsala. Ka ji kato. Yanzu dai wani lokaci aka zo mu tafi. Ni in kin shirya. Tafi kenan. Allah ya ubangiji ya kaka lafiya. I mean my Umi. Ayo.